bar maka shi. A zuciyata ni ke nake muradi, aikin da na same ki na wuce fasadi. In an taba mini ke zanabi miki kadi, yi min addu'a a wurin aiki a yi mini MD. Kisa a ranki ke ce mamallakin raina, girkin ki yayi daɗi zuban da ɗan takwashi. Tallafi in aure ki bar ni na yi sharri.